Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya na faɗin duniya baki ɗaya, ina muku barka da juma'a, sannan kuma ina muku albishir, kuma ina so in sanar da ku cewa gobe asabar da misalin karfe 8:30 na dare za mu saki sanin masoyi F7. kamar yadda kuka sani mun saba saki karfe 8 na dare, to amma sakamako saboda yanayi na azumi mun mai da shi karfe 8:30 na dare. Gobe kuma za mu sake shi asabar insha Allah. Saboda haka ku zo gaba ɗayan ku da ni da ku mu haɗu mu kalli wannan fim ɗin mai suna sanin masoyi F7. za mu sake shi da misalin karfe 8:30 na dare. Kar ku bari, kar ki bari, kar ka bari a baka labari, saboda akwai cakwakiya, wallahi tallahi akwai cakwakiya. Na tabbata zai muku daɗi. Ko me kace ofisa? Haka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cakwakiya fa yana ake sabon fa, wallahi na gaya muku, kar ku bari a baku labari. Faruk yana nan zai ɗanɗana kuɗin shi. Dama kun ce ana yi kuna jin daɗi, to muna godiya a gare ku bisa haɗin kai da kuke bamu. Allah ya ƙara mana son annabi gaba ɗaya, albarkacin wannan wata. Amma ba ka manta wani abu, ka ce wai Faruk zai ɗanɗana. A tuwari da za ka gane kuranta. A kai dai kake gane kuran, ai ko ba ka masu kallo. In bai gane kuran sa aiki zai wannan ne. Ni fa Farida tana burge ni ba, bari ku je. Amma bakar ka manta na ta wasa ne. Amma dai ba zan da ce komai ba, ku dai kawai mu haɗu wurin kallon wannan. Kar ku manta duk da haka fa shi fa dan Farida ne ba. Yaron da ni to ya za a ba ta fa haife ni ba. Amma kai ai matan uba ce ai. To matan uba ne, ai ba uwa bace ko? Ai ta ce ɗanka ai. In yazo kuma dole ya ce na kwana mami ya an tashi lafiya, to mun gode bisa ga haɗin kai da kuke bamu. In Allah da mu kuma bara mu wasa muku sa ido ba. Mun gode muna ta gani viewers da yawa, muna ta gani subscribers da yawa. Alhamdulillah mun gode. Allah bar mana, Allah bar kauna, Allah ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. Mun gode. Allah ya tabbata kuma bara mu ga. To muna godiya sosai. Mun zai da mu karfe 8:30 insha Allah. Muna godiya sosai masoya. Ku kasance da sanin masoyi TV, sannan kuma ku ci gaba da subscribing na sanin masoyi TV, saboda akwai abubuwa, wallahi akwai abubuwa na musamman, akwai abubuwa na daban da muka yi muku tanadi duka a wannan channel din. Amma yanzu mu dai gama da sanin masoyi. Kar ku manta, ku zo mu kalli sanin masoyi episode 7 a wannan YouTube channel din mai suna sanin masoyi TV. Ina gayyatar ku daurin aure na 19 ga watan Yarabawa, Juma'an farko. Faruk zai tura muku invitation card Juma'an farko, Allah da ya rana kenan ofisa. Akwai rana muna. Ai sun masu kallo sun shi 19 ga watan Yarabawa, Juma'a. Yawwa, sannan akwai wanda suka kira ne sun ce wasu matsalar su a fim din nan Faruk baya dariya, baya menene, to yanayi ne haka aka tsara mun. Haka aka ce in yi, amma yanzu ba gashi ina dariya ba saboda ofisa. Faruk na kowa da kowa ne. Bai da matsala, bai rigima da kowa. Ni ban taba gani yayi faɗa da wani ba. Faruk Superman ne. Mun gane a yaba ruwansa. Kun san yanayin fim, mutum an gan shi a fim sai a ɗauka haka yake, to wallahi ba haka yake ba. Ko ni da kuka gaba na dariya haɗa fiska wannan cikin aiki ne. Kuma ba mu yi haka ba, aiki ba zai gyaru ba. Shine magana. Mun gode, Allah bar kaunawa. Yawa, kar ku manta ne, kamar yadda na saba gaya muku, duk wanda yake da wani korafi ko wata shawara da zai ba mu masu karɓan gyara ne. Ku je shafinmu na Facebook, wato Musa Imam, ko kuma Instagram Real Musa Imam. Insha Allah za ku same ni. Kuma duk wani korafi da wani da mutum da yake so ko shawara, ko kuma akwai TikTok ma, shi ma an kaje Real Musa Imam za ka same ni. Haka Instagram Real Musa Imam, duka dai za ku same mu. Ko kuma WhatsApp number mu ita ce wanda a lokacin da kake kallon wannan da za ka ganta tana nan akan script din wayanka ko TV ka, duka za ku same mu, ko kira da dai sauransu dai. Mun gode, Allah ya bar so da kauna. Kuma mun gode bisa ga irin shawarar da kuke bamu. Allah ya da kuma mu ci gaba da gyara ke. Kun san dan adam ajizi ne. Mun gode, Allah bar kauna. Wannan shine kauna. In kai ba daidai ba a gaya ma kuma ka gyara. Allah ya da mu kuma masu ɗaukan shawara ne, za mu ci gaba da ɗaukan shawara. Mun gode sosai. Ku kasance da sanin masoyi TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah.